suka ce a cikin mai an gizo mai kan turo a cikinsu da sunan malanta duk da shi dama akwai shakka akan wai malam dan birni ne to cewa aka ce wai ya ce duk gidan rediyon da suka kuma sa murya ta kar a kona shi wai shi ga gwanin zance na ce to da suna da hankali iya wannan kadai ta isa san wani irin jagora suke bi wani irin mayaudari ne suka sa a gabansu wanda tun a duniya yake kallaba zance don tsoron kuliyaman ta samu a lahira shi zai kwace ka gaban Allah wannan kalma da ya yi da suna da hankali ita ke nuna musu cikakken mayaudari ne dan damfara addini domin me duk gidan rediyon da kuma suka kuma sa shi kar ku kona shi ai ya gama nuna muku kansa tun a duniya domin dai sun fahimci me yake nufi da kar a kona shi ma na a kona to me yasa ya kasa cewa a kona saboda tsoron kar a kona din a kamo shi to kun ga su ya an giza su ta yadda in ma suka yi aikin ba ruwansa ana dadimo shi zai ce a ɗauko kasa cewa ne kar a yi sai ya basu a rintsi su kuma shi kenan an gama da su magana su ta ƙare wanda yake irin wannan dungun zai wuce gaba ya kwace ka a lahira darasi ne kankani amma babban karatu ga mai hankali wanda duk yama yaudara irin wannan to billahi alazim kakkaza ci a lahira nan da can za ku taka tare wanda ba zai iya fitowa ya faɗa maka hakikar mu'takadinsa ba saboda tsoron kar a ce ga takarda ana kiransa ta duniya mutum dan uwansa da zai mutu abin ne kamar kowa yake tsoron ya danke shi kan kalmar da Allah ka tsare ni da duk kalmar da ban iya faɗarta ba sai na juya ta Allah kakka jarrabe ni da ita iya kadai wannan ya isa ba su makin wannan zaman da suka Allah kalla su san waɗannan irin jagorori suka tara abu wanda kamar da masu rahoto suke gani daga zaman gamawar kama sunan wanda suka yi ƙaryar dansa suka shirya taron masiba amma ni an kama nawa shi sai dai alkunya da kara da sakayawa don me dukkansu nan ciki kaf ba wanda za a ce mai ga tikitin yawon shakatawa a faransa bai ɗan makyarkata da kudinsa zai tafi ba ma za a ce ga tikiti kyauta an alfarma za a yi maka taka faransa ka ganta ka shiga faransa ba wanda a cikinsu zai ketare da haka suke ta kakkaucewa abinda zai iya zama rahoto a kai embassy ta faransa a ajiyi kar neman biza ya kai su wata ran su rejectin passport wallahi shine dalili dukkan su dalilin kin kama akwai dalili na da yasa har na rantse muku dan akwai wanda muka taba irin wannan da shi ya ce malam na ji an ce ka je America na ce kwarai har ma an kuma banga yakin zuwa ne ya ce amma da mamaki ka tira taro da aka yi rana kaza kai ka jagoranta kai jawabai a gun taron aka kona tuta America na ce na kiyaye ba gani ga kama muke tsaye na ce ya ce to wallahi wannan taron su duk wanda yake bin sun hotonsa sun ajiye a embassy kana zuwa kwamfuta za ta nuna ka ya mika password sai suka ɗauko hoto suka nuna ya ce sai ka kusa da ni na ji kuma an ce kai kaji na ce to kuma kaga na ji kaga zuciyar ta bambanta shi yasa ta abin muhasabar ta bambanta shi yana zuwa kwamfuta ta nuna musu shi to wannan labarin suka samu shi yasa kaf cikinsu ba wanda ya kama sunan Emmanuel Macron din sai dai makaroni sai an je ko kwamfuta aka sa makaroni ba makaroni ma a cikin a daidai sadda aka tarin ƙarya suke ba don Emmanuel suka taru ba don Abdul Jabbar suka taru babban musibar su wannan aikin da nake wa ma'aiki da za a datse wancan sharrin da babu ruwansu da wannan abu da lafizansu sun nuna ai duk da suka fara suka gama ba inda suka ce a ɗau matakin ƙona wani abu na faransa amma sun ce a ɗau matakin ƙona ne da nake mai kara ma'aiki daga datti wanda wannan dattin da shi ne su Macron suka samu bakin magana kamar da na faɗa muku zana ya ce me ya sa
na ce na tausa Erdogan saboda na fuskanci da gaske yake, sai dai ya gane ciwo bai gane maganin ciwon ba. Yana cewa kiyayya ga manzala da musulunci ta canja salo a turai, tana yaduwa kamar gobar daji kamar kyansa. Na ce to ina ma ya laita ina ma ka san me dalili, kulɓace take barna ana zaton kadangare ne. Matsalan nan da ta sa manzon Allah ke yaduwa kamar gobara a turai, sirrin ajiyar da Muawiya yayi musu ce yanzu suka gano a Bukhari da Muslim da yan uwansu. Wannan kuma wannan ciwon yanzu muke kokarin cirewa, su kuma saboda akwai abincinsu a jikin ciwon da haka yi ta cin jikin musulunci babu ruwansu, inda su za su ci abinci da wannan larura to musulunci ya karata. Al'amarin da suka fara taruwa suka gama, ƙasar da suka ce danta suke taro ba wanda iya fuskantar ta kai tsaye. Amma ni da ban gani ba, hasali ma ni nake aikin na hakika, amma kun ga tarkizin su kaina ne. Duk mai hankali ya kalli taron ya san taro ba na Macron ba ne, an yi taro ne don fada da Abdul Jabbar. Saboda me? A yi amfani da damar taron ya farin jini, musulmai da suka kuntata da cin zarafin da Macron ya yi wa ma'aiki, to in aka ce za a mai raddi za a taru. Shi ne hikimar amfani aka da damar, amma haƙiƙar saƙon a kaina ne. Ya za a jama'a su taru a ɓata ni, shi ne kawai haddafin. Macron ya tarka gabansa, duk cikinsu nan ba ƙarya suke, ba wanda a yau za a ce mai gatayi Faransa na kira bai zura da gudu ya tafi ba, babu shi. Ba wanda ya shiryi rigima da Faransa cikinsu, sun shirya amfani da abin don faɗa da ni. Wanda ya ba abin da nutsuwa zai gane haka, tunda ai kaga ba kira da suka wajahar cewa suna kiran shugaban ƙasa ya kawo ɗauki kan Faransa, wanda kuma shi ne yake da abin da zai iya yi. Allah ƙalli yanke hulɗar jakadanci, amma ka gani ana ta cewa shugaban ƙasa ka zo ka kare mai sunanka. To kuma da yake bai san doka da oda ba, bai san kundin ƙasa ba, don ba ɗan ƙasar ba ne. Ƙasar ce ta lalace, har irinsa yake magana a abin da ya shafi maslahar cikin gida ta 'yan Najeriya tsantsa, bai da dangin iya ko baba a cikin Najeriya kakkaf ɗinta. Baƙon haure ne, kuma na imani bai da custom duty, residential permit ba, residential permit na imanin bai da residential permit da za a lalaba shi. Ƙasa ce don ba doka ba oda, kamata ma ya zama yawonsa laifi ne a gari, tunda dai in biza ce tun yaushe ta ƙare, shekarar ka nawa daga zuwa yawon buɗe ido, daga cirani daga zo har kai kake ba shugaban ƙasa umarni saboda lalacewar ƙasa. Ɗan cirani shi yake cewa shugaban ƙasa muna maka umarni ga ɗan cirani. Ba ƙasa babu, inda da ƙasa irin san ana irin wannan abin kamata abun kallon ma ya ɓuya. Don inda da doka da oda za a ce ga bako ya zo zai gobare gari, ya kamata ko a ɗan kallo ya ɓoye fuskarsa. Me gamin ka da Najeriya? Tafi Togo can ka je kai fada da abin da ya shafi Togo. Ai akwai musulmi Togo, je ka can kai abin da ba nan ba. Hausar ka ba mai gane ta, baki ba ka iya ja, ga bakin jahilci, ga ƙaryar bala'i kamar ƙurƙubu, ko shine halifan Musailamatul Kazzab. Ban taɓa ganin mutum da furfura yana shirin shiga kabari yana tarawa kansa lodin ƙarairayi irin mutumin nan. Duk magana da zai sharri zai, ƙarya zai, ƙage zai. Wannan ya zama limamanku, wannan tarkacen kwaron da Hamasu ne, da wanda ba zai iya faɗan lafazinsa ba don tsoron gayya. To alayi halka in shiga wani abu ba wannan kwata-kwata ba cikin lissafi na. Abin da ya sa na ɗanyi wannan ɗaurayar, gode wa Allah bisa irin wannan haskawa da yake suna ƙoƙarin bice hasken, Allah yana fito da shi.
kullama auqadu naran lil harbi adfa ahalla war aradu bi kaidan faj'alnahum al-asfalin faj'alnahum al-akhsarin. a ce gashi a daidai sadda suke wannan hari kaina zulman wa udwanan, inda zulman wa udwanan man inda amsa ku ban amsa, ku ɗauko zantuttukan da nake kuwarware daga ce aka Buhari ɗauki ta yaya, wato su ba abin da suka gane illa yaran bindiga shine kawai a sa bindiga. To in ka ce shugaban kasa ya kawo ɗauki a wannan rigimar, kada ka san ba cewa zai aje a duba littafi ba ko a duba shafi ko a duba lamba ko baki kaza ko gu kaza da ya faɗa ba haka yake ba, ya iya ga yadda yake, an san dai ba a wannan layi Allah ya aje shi ba, ma'ana ya amfani da power kujerarsa. To ai banda daƙiƙi ka matsa gaba kuma ka ce Najeriya ta ba kowa 'yancin yi addini ko kadangare zai bauta ya bauta, amma wato ni ka cire ni, mu da mu aka jihadin jaddada addinin, ɗan cirani ya cire ni banda ni a wannan wanda lalacewa abin nan sai ka faɗa waza sai ka rantse ba tozarta shi ne ba, tozarta kansa shi ya sani ai bai musa ba, kuma na faɗa ba adadi iya mustawansa da na sani tsakanina da shi kai nika a gidan kabara shi ne ya musa me nikar da yake kawai tana nan da ranta yanzu, in sa a jiya ɗauko ta a samu ku ta ce wannan baubawan ƙato mai goya buhu guda ce agwa na tuna shi ya musa wani shi ne hayyar yake kowaye babansa wai hauye bakinsa yi kaurin, kowaye babansa wai hauyensa yi kaurin, shi yake duban inda na fito yake cewa wai kowaye aikinsa kai nika fa a gidan duniya ta lalace shi yake wannan kalma na dubar fitsararre. Duniya ta lalace ta lidal amatu rabbata an tara kufatal ulata alatar a'ashai da ta dawalu na fil bunyan alqiyama ta kaskantacce lamba karshe irin wannan shi yake ira wannan kalmar kan malam, wai rigimar ta fi karfi na da malam yake kowaye babansa. To shi ne alfurkan in ya san mutuncin kansa ai tsohonsa dattijan arziki yana nan da ransa, in kai baka san wannan waye din ba, in shi mai furkan bai san waye ba dattijan ya san waye. ku tambayi wannan dattijan mutumin kirki kuma na tabbata ba zai murna ya fi ɗan da za a je ana cin mutuncin malam a ƙarƙashinsa ba. kwanan nan 30 in malam ya kaji a kujera yana gaban malam gashi ba mai riga shi zuwa sai tsirani, in ma kafin ya zo littafinsa zai yi gaba a kawo shi a zuwa, kuma ga dayi gun mahaifinsa, shi ma ga dayi gun mahaifinsa ya tashi ya gani a gaban malam. ba kuma mahaifinsa ba da yayyansa shi yau kilce su yau me kake jira, me kake son aima, me za su ma bayan wanda suke ma sun kira ka sun kira ni sun ce mu tsara zama, kuma ka da topic da bakinka na kuma amsa maka, me ya rage ni gashi yanzu ina musu tini corona ta kare, gashi shi ma yana cewa tadimul islam yana maka tini, da haka ina cewa magana a tsare take, kawai ku taba darakta SS a karbewa fayil kura ya fito na fito, shi ne cewa duk wanda ya sa na a ƙona kafin kai umarnin a ƙona mu fara zama in baje hujjoji na ka ƙone su don ka nuna min kai ɗan shehi ne, ɗan shehin da ba zai iya jan baki daidai ba, ɗan shehin da ba zai iya rubuta sakara ɗaya ba ta larabci, ɗan shehin da ba zai iya karanta larabci lafiya shafi ɗaya lafiya ba zai iya wa ma rubuta ba, a rubuta ya karanta bai isa ba, har ya mutu ba zai iya ba. Dan shehin da duk inda ka ji shi yana magana a cikin mutane sojojin haya ne, ba nasa bane ba na gidansu bane. Ko kun taba ji sun sha'awar ma a je latsa-latsan da ake a ce an je lokonsu wani taro na addini saboda wata cibiya ce, ko su ba su taba izinin wannan lokon cibiyar addini.
don ba a taba zuwa ba. Duk inda suka yadda ya isa sa tafi. An kun taba ji an je lokon makera? Kun taba ji an je ɗizo? Ko daga nan ya ishe ka maki. Duk inda ka gan shi a cikin jama'a na aro ne, ko na wani shehi da ya shigo daga wata ƙasa sun kasa haɗa jama'a ya haɗa musu, in kuma ba da sunansa ba ƙaryarsu ba sa iya tara kowa a gabansu da sunan ilimi ko da sunan iyayen ma, baro kowa gabansu sai bakar hassada da ita za ta kashe ka har kabarinka. nabni kama kanat awailuna tabni wa naf'alu misla ma fa'alu lasna wa in ansabuna karumat yawman alal ansabina takilu. in ana alfahari da nasa ba za mu yi da ita, amma ba a nuna mana haka ba. Aiki suka yi muka dora da aiki, ba su nuna mana hassada ba, ba su nuna mana bakin ciki ba, ba su nuna mana gaba da kowa ba. Cewa suka yi aiki muka yi, kuma ku aiki. Haka aka rene ni tsiyar kenan, kowace ƙwarya renon gidan da aka yi mata take feshi. Ni tsoho na bai raine ni kan hasada ga gidan wani malami sa'ansa ko na sama da shi ko na ƙasa da shi ba. Cewa da ni ku nimna man shi'ita wa katasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi. innal fata man yaqulu ha anaza laysa al fata man yaqulu kana abi. Yana nan har a cikin an-nafahat an-nasiriyya. idh iftakharta bi aba'in zawi sharafin am sadaqta walakin bi'sa ma waladu. Alhamdulillah, bana zama ƙarƙashin wahala da gumin iyaye na muna gina shi ma, amma su ma cewa suka yi mun gina kuma albarkar da ka ga Allah ya yi mana dinnan hasada ta ishe ka. Muddin da wannan hasada a ranka ba za ka taɓa yin ta ba, kuma gidanku ba ni ne ƙas da shi ba, kowa irin shukar da ya ne irin ya fito. Gaban da ka gannai daga zuci ci gaban yake, ba ƙulle-ƙulle ba ne. In ƙulle-ƙulle ne ban isan matsalin da can ba, a ƙulle-ƙulle ki dahu mini ne ban iya komai ba. Amma a ƙulle-ƙulle kai na san ƙudubul a kaɗabe ne kai, amma kullum ƙas kake, kullum gaba nake, kullum baya kake, kullum gaba nake, kana gaba ina gaba. Kuma na maimaitawa na faɗa ta dusan bi ni'matillah, kama ahsanallahu fi ma mada kazalika yusinu fi ma baqi. Shine daɗin ka samu kyakkyawar tarbiyya a kyakkyawan mafita ke. A raine ku kan gaba da hasada da kullaci da kiyayya, ba ku da aiki sai ina wani ya kwan ina ya tashi, ko a tunani billahi la ilaha illa hu, ko a tunani man ca nake Allah ya yi su, ko a tunani. Amma su kwan da kai su tashi da kai, kullum aikin kenan, shiga can a fita can a faɗi can a tashi can. To ga irin amsar da Allah yake ba su. Kana cewa kona gidan ridin da suka sani, to ga zababbun yan bogon da suka je suka ji kuma sun taho. Wa yake wannan aikin? Jama'a muna ga aikin yi da yawa. To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan ba sai an faɗa ba, abubuwa ne ta sirrin bawa da Allah. Ya jama'a Jawhul Fara Al-Jami'u la tafasir Sukkan Sala, majalisi na 139. Abin da yasa na shiga karatu kai tsaye saboda yau aikin babba ne a kaina, namu kullum babba ne, amma abin da za mu yi yau abin da ake cewa kwana-kwana ne. Na faɗa duk sadda sabon al'amari ya taso za mu jingine silsilar karatu mu koma kan wannan abu, sai mun ga mun kashe wutar bil akhasi. Harin da yanzu aka kawo kan iyayen ɗakinmu ne, da annabi ne da kansa ya ce duk wanda ya da ni annabin sani, to ga iyayen ɗakin sana fanzuru kai fata halifuni fihima. Kuma ni na ce durrar da wani ya hari kan ahalli kisa'i, duk wanda ridar da wani ya hari kan ahalli